lokacin da so yake sarki zuciya baka sani ba. Sai dai ka dinga jin sauyin yanayi cikin jiki. Kalami Hujja, Kalami Hujja, Kalami Hujja. Ta yaya? Ina alkhairin yake? Ki duba fa ki ga yadda kike shan wahala akan neman wannan mutumin. Har nema kika ki rasa mutuncinki saboda mutum ɗaya? Haba ƙawata. Haka neman abu mai daraja yake, ƙawata. Domin samunsa, dole sai ka ƙetare wahalhalu masu girman gaske. Don haka ina so ki sa a ranki, wa'innan abubuwan da ke faruwa da ni, matakin nasara ne. Allah sarki, Nal kenan. Kin yi nisan da ba kya jin kira. Don haka ba zan ci gaba da nusar da ki ba, kamar yadda kuka yi faɗa da Amira, ni ma in za mu faɗa da ki. Kin taimaki kanki da kika fahimta. To yanzu ya zaki kuma tun da kin rasa hoton shi? Ina ji kawai ki zo mu je ki raka ni wurin mai zanen nan, inda Amira ta taɓa raka ni. Shine kawai. Na shige su. Yanzu shi kenan za ki ringa ja na yawo kamar yadda kike jan Amira kenan? Me zaki? Shi kenan. Na san abin da zan yi. Idan mun je za ki gani, ƙawata. Faɗa mu. Ta yaya zan iya shawo kan Bilkisu? Ni dai shawarar da zan baka shine ka rabu da Bilkisu. Domin kuwa dukkanin wani abu zai nuna cewa ba ta son ka ta maka shi, amma har yanzu ka gaza fahimtar ta. Domin kuwa zuciyarta ba kai take so ba wani take so. Domin kana yin son maso wani ne. Yanzu kana ganin zuciyarta aman take so ba kai take so ba, duk da irin wulakancin da yake mata, amma kana ganin duk da haka shi din take so. Shawarar da zan baka shine kawai ka hakura da ita, domin kana da hankali da tunani, idan kuma ba hakan ba yawan damuwan nan zai iya haifar maka da wata matsala. Gaskiya Zara'u, rabuwa da Bilkisu ba abu ne mai yiwuwa ba a wajena. Amma tun da kin ce haka, zan yi ƙoƙari in gwada. Allah ya sa zan iya. Lokacin da so yake sarki zuciya baka sani ba, sai dai ka dinga jin sauyin yanayi cikin jiki. Bawan Allah, da Allah ina tambaya, ina ƙawata wanda muka zo muna jiran mai zane da ita. Ok, yanzu nan ta hau a daidaita sahu ta tafi wannan. Hello Ruki, wani irin rashin mutunci kenan mu zo wuri kawai ki tashi ki tafi ko ki gaya min ma. Haba mana. Ok, shine kika tafi kika bar ni. Na gode. Ok, sai an yi. Ni fa yanzu ji nake fa jikina daga san ba na ba. Wai kai a ganin ka taɓa aiki kamar ne tun da nake Ban taɓa ba, ni ma ban taɓa ba gaskiya. misali wani lokacin kafin ne ni fara wata ba freedom. Ni dan rage aiki kawai kama. Sai ka tafi wajen 'yan mata ko ka je ka zauna a je. Ai na kalle kai ba za ka ci magana ba ne. Ni ban san yaushe zan fara faɗa maka kai ka ɗaukar shawara. Kai so kake yanzu yana freedom ɗinki ta kashe ni. Kullum mutum ba zai je ɗan sauran sa ba. Ai ka san yanzu me zai faru?
yanzu abin da zai faru gida zan shiga in je in wanka. Na shirya na fito kawai na yi shago. Faduwa ta zo ne ya zama. Ni ma yanzu bakin titi dan fita. To ai normal ne. Ka kafin nan na fito sai mu haɗe a shagon kawai. Normal ne fa tunda kaga akwai ɗin kuɗin wannan matan. Amma fa abokina ka yi kyau. Wai aka ba aka yi zana ka. Ba ni na sa aka zana shi ba. Oke, yanzu dai ka ce min mutuniya ce ta bayar aka zana ka. Ita ma ba ita bace ba. Yanzu ne da zan to gidanku ina cikin tafiya akan hanya kawai na tsince shi yana yawo a ƙasa. Kai da Allah ka kare na mu hankali mana. Waye kai da har wani zai zana ka ko kuma shi ya bayar a zana ka. Wallahi abin da na faɗa maka gaskiya ne. Amma fa aman ka bani mamaki. Ba da ban taɓa kama ka kai min ƙarya ba. Da sai na ce sai na naɗa ma sarautar maƙaryatan duk duniyan nan. Tun da muke da kai na taɓa maka ƙarya? Ƙwarai kuwa baka taɓa min ƙarya ba. Amma kuma ko a bayan idanka na tabbata zan ba da shaidar kai ba maƙaryaci ba ne. To me yasa yanzu ka ƙi yarda da abin da na faɗa maka? Amma na ƙi yarda ne saboda ka faɗa min abin da hankalina ba zai taɓa iya ɗauka ba. Domin ni da iya sani na mashahurin mutum attajiri ko ɗan siyasa ko kuma celebrities ake zanawa ko da kuwa ba su ce a zana su ba. Kai kwa na san baka ɗaya daga cikin waɗannan rukunan da na zayyano maka. Na yarda da abin da ka faɗa, amma na rantse maka har da Allah abin da ka gani wallahi shine gaskiya ta. To shikenan Aman, na yarda da kai abokina domin na tabbata ba za ka rantse min akan ƙarya ba. To amma ni kaina ina kyauta da tan. Anya ko ni aka zana? To idan ba kai bane wane ne wannan a ciki da nake kallo? Abokina, anya ba kai ne wanda nake baka labari na haɗu da wata yarinya a bakin joint tana nema ba kuwa? Wace yarinya ce kuma haka? Yarinyar da na taɓa baka labari kwanaki mana a shago. Na haɗu da ita a bakin joint tana neman wani bawan Allah. Ta haɗu da wani tana tambayarsa yana ci mata mutunci. Har nake faɗa ma cewa bata san shi ba kuma ba ta da hotonsa. Amma nake ba ta shawarar ta je wajen masu zane ta kwatanta yadda kamanninsa suke su zana mata shi. To, za ta iya wani ɗin ne. Kai dole ma kai ne. Saboda rannan ka bani labarin kun haɗu da wata yarinya Jannat a joint. A dalilin jinka da ta yi kana ba wata yarinya shawara akan yadda za ta jawo hankalin saurayinta domin ya so ta. To idan haka ne, ita ɗin wace ce? Kuma a ina ta sani? Tun da har kuna tare da Jannat, to babu shakka ita ce wannan wacce ka bawa shawarar nan. Kuma har kana tunanin kana tantama a cikin wannan, to ka nutsu sosai, ka yi nazari, ka tunani, ka tuna abin da ya faru a wannan lokacin. Allah sarki su, san masan wani masifa ne, kuma ina mata addu'ar Allah ya cire mata sona daga cikin zuciyarta. Haba abokina, maimakon kai addu'a Allah ya haɗa ku, amma kake addu'a akan Allah ya cire mata sanka a zuciyarta. To me amfanin haɗuwar tamu? Tunda ko mun haɗu burinta ba zai cika ba. Amma ina so ka sani, ina jin wani abu a jikina. Tabbas akwai wani babban al'amari da yake so ya haɗu tsakaninka da yarinyar nan. Kuma
hakika wannan tsintar zanen da kai wannan shine tabbacin gab ake da wannan al'amarin ya afku. Wai ke me haka? Aman ka tausaya mu, wallahi ina son ka. Kina so na ko kuma kina so ki sa a kashe ni? Yanzu da ba dan Allah ya tsare mu wancan karan. Da ta kin saka an kashe ni tun na rasa rayuwata saboda ke. In tausaya miki ko kuma in tausaya kaina. Dan Allah Bilkisu ki fita daga rayuwata. Domin akwai wacce nake so. Kuma ko da a ce ba da wadda nake so ba zan taɓa soyayya da ke ba. Domin na riga na haramtawa kaina ke. Saboda Khalid yana son ki abokina. Dan haka ina mai haɗa ki da Allah ki taimaka ki fita da kan hanyata ki kyale ni da iya haɗaniyar da kika ɗan dan da abokina. Ba zan iya ba Aman. Ba ni na sa wa zuciyata son ka. Allah ne ya sa mu. Ya zamanto zuciyarki dole ta mantar da ni. Kuma ko da a ce ina son ki to fa ki sani na riga na haramta kaina ki. Ko da ko a ce da rasa raina domin in same ki. Aman. Ya ishe ki aka malama. Tun ina binki a hankali ki nesa da rayuwata tun kafin in baki abin da zaki da damar sani na. Lokacin da soyayya sarki zuciya baka sani ba, sai dai ka dinga jin sauyin yanayi cikin jiki. Kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja. Assalamu alaikum jama'a, sunana Adam Umar wanda aka fi sani da Adam Sule. Ina mai farin cikin sanar da cewa wannan shirin namu na Kalami Hujja daga yau ranar Laraba insha Allah za mu dakata da dora muku wannan aiki a YouTube channel din mu na ArewaBlog gabaki ɗaya zuwa bayan sallah. Wato a takaice dai mun tafi hutu na bayan sallah sakamakon wannan wata na ibada da mu shiga, wata ne mai albarka, wata Ramadana. Mun tafi hutu bayan sallah da sati ɗaya insha Allah za mu dawo. Sannan masoyan kallon wannan shirye-shirye ina mai farin cikin sanar da ku cewa insha Allah bayan sallah za mu ƙara muku lokaci daga minti 15 zuwa minti 35. Ku kasance tare da mu sannan kuma ku ci gaba da yi mana subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna ArewaBlog TV. Muna tare da ku a koda yaushe. Na gode. Kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja. Amma ba ki da imani abokin da ya kashe da kake ji da shi. Aminu alaihi salam. Bari in faɗa miki na tsani so kwata-kwata abin da ke ajiya ba ka mata adalci wallahi. Masoyi abin da rayuwa ne ba mu wulakanta ba. Fitowa ne na faɗa mata gaskiya ni babu shauƙin so a cikin zuciyata shine ne ne. Ina gane kuskure na ajiya. Duniyar masoya ranar Asabar da misalin karfe 8 na dare. Amin ba zai ba kai nawa ne wallahi ba zan taba kyale ka ba. Sake nan gwara. Ni ba naki bane ba kuma ni ko ba ki taba mallaka ta ba. Idan kuma aka yi hakan kuma Amir bai dagare ki ba fa. Sai na kashe Amir. Na kashe kaina. Kowa ma ya huta. Ni Amir sai in ga kana wani abu kamar wanda ya zari ya ci kai. An gaya ma fim muke yi? Ke baki da hankali ne kisan daraja wannan abubuwan to bari in gaya miki wannan abubuwan ya fi ki daraja da tsada da kima a idona.
zuciya. Har ka isa ka kai matsayin da zaka zo ka kalle ni ka faɗa magana a faɗi magana. Waye kai? Kai bako! Yara matasa, yanzu wannan rayuwar da kuka saba, kuna ganin cewa ita ce alkhairi tare da ku? Kai bako, ka zo suke ci. Karamin shege, ka ɗauka ba san abin da kake yi ba ne? Saboda uba namiji kamar ka koma soyayya. Duk mutumin da ya shige mu, ya ce zai je ya bada mu. A yau ne na gayyana ga wata zan madadina, ita ce ta maye gurbina, masoyi ka ci amana, raɗaɗin so ya fi garwashi, ya kone dukkan sashi. الموت والحياة بيد الله جدك ميت شيل الصبر أبغى تاش أنا سامو كل أبغى تاش نعم تموت وكاكا وزي يوبا wannan shine karo na biyu irin haka tana faruwa. Ana kashe jama'a muna ji muna gani a matsayinmu na 'yan sanda. Kuma ka sani wannan sana'ar da ka shiga ka shige ta ne ko ka mutu ko ka rayu. Yani in nagi sana a makaranta. Karatu yanzu na masu hali ne. Mu talakawa ba yadda za mu yi karatu. Ka sani ba na son Daga sarakunan na gargajiya su ma su ba da tallafi ta wajen jawo hankalin al'umma, yes, don kawo ƙarshen wannan ta'addanci. Don Allah ta fi ka taimake ni, ka taimaki rayuwata. duk wani tsubbace-tsubbacen ki da wani bokayen ki da malaman ki da kike bi a mu da wani tsakar gidan da ta jiya salamata ce. Ai ni a yanzu nake mai ɗanyen jini. Of course. Da ke kanki da alhajin kansa da dukiyar alhaji gaba ɗayan ku a hannuna kuke kallon ku nake da ido. Na gane inda kike da sa. A sabuwar shekarar 2021, Raj Musical Studio sun zo da sabon shiri mai dogon zango. Me ma aka yi? Me aka yi me aka fara a cikin gidan nan? Awoban ma'aƙan ɗauno kura goma da maƙaƙen umma kura goma. Duk wani shiri da kika san ina yi warga tsari shi da amarya ta alaji, uwar gida ta alaji, kai komai da komai fa alaji ke ce. Kujerar tsakar gida 2021 shiri ne wanda yake dauke da faɗakarwa, ilmantarwa, nishadantarwa da kuma wazantarwa. Kujerar tsakar gida Kujerar tsakar gida na bar wa Allah ikonsa. Abu kenan. Ai ni wasa farin girki garin da yanki. Yanzu ma na fara. Bangare guda kuma ga tsantsakuran soyayya. Su biya da jawo ma balaci. Kai wani irin sakare ne dabba. Kada kai mun zan kai maka ba a mun rashin kunya a cikin makarantar nan. Da kuma kiyawa. Ya ce to ni da ke gani mace ce ni mai izza. Kujerar tsakar gida 2021 zai fara zuwar muku a ranar Alhamis 7 ga watan 4 shekara ta 2021. Sannan zai ci gaba da zuwa muku a duk ranar Alhamis da misalin karfe 8 da dare a tashar mu ta YouTube mai suna Kujerar Tsakar Gida TV. Ni zan haihu a cikin alhaji gidan alhaji kuma na ɗauki kujerar tsakar gida. Ni ba wallahi na gane ta gane in zan tafi tsirara wannan yana da kusa kai kuɗin. Ban gane kike faɗa ba. Shiryawa a Dokonja, ɗaukar nauyi Raji Abdullahi. Ba da
umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki. Kar ku manta da yin subscribing kuma ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu za ku samu alama a kujerar Tsakar Gida TV.